abin mai kayansa sama, abin mai kayansa haƙƙinsa ne abin mai kayansa. Sai mulkin ya raba muku taliya, ya raba wa wasu malamai da wasu fastoci miliyoyi da 'yan siyasa. Tun da haka ne abin mai kayansa. Gobe sau ƙara miƙewar wanda ake mulka yana ƙarƙashin miƙewar shugaban ne. Malam ya kawo magana sayyidina Umar yace innan nasa lan yazalu mustaqimina mastaqama a'immatu. Mutane ba su taba gushewa ba suna miƙe matukar shugabannin su suna miƙe, malaman suna miƙe. Kuna taka doka, wa zai bi doka a Najeriya? IG ya zo da convoy ana traffic light ta bada ja ya wuce. Me ya koya min ni ma in wuce? Kowas chief of army staff ya zo traffic light ta tsayar, shi chief ne ya taka doka ya wuce. Me ya koya min in taka in wuce? Istiqamatul ra'iyya min istiqamatir ra'i. Gwamna ya zo an tsayar ya taka ya wuce. Me ya koya? Me ya koyar? Mu taka doka mu yi bitin. Kuna so abu doka ku fara bin dokar da kanku. Wannan shi ne musulunci, wannan shi ne hankali, wannan shi ne asali. Ba kuna yaƙi da cin hanci da rashawa, kun fi kowa cin hancin da kunne da kai duk kun cinye. Kuna cewa kuna yaƙi da satar kuɗin gwamnati, kun sace, kun koya min na baya. Sayyiduna Umar a amur Ramada da al'umma suka shiga yunwa saboda fari ba ruwa ga talauci, shi ma sai fara sa makansa yunwa, shi ma yake kin cin abinci mai daɗi. A amur Ramada shekara ta 18 bayan hijira an yi yunwa a Hijaz, ƙasa ta yi baƙi ƙirin kamar toka, shi yasa ake ce mata amur Ramada. Zamanin Umar yana addu'a yana Allah karka halaka al'ummar manzanka da yunwa a zamanina, Allah karba mu asiri. Ya aika gwamnonin Masar da Kufa da ina yace a kawo masa agajin abinci. Sa'ad dan Abi Waqas yana Masar ya turo mai da ayari na abinci raƙumi 1000 da kayan abinci akai. Wasu kwale-kwale guda 20 na kayan abinci, saboda jama'a su gane ya fahimci yunwar da ake ji, shi ma sai yake ji makansa yunwa. Jikinsa ya yi baƙiƙirin, fari ne balarabe ya kuma baƙiƙirin saboda ya ji abin da jama'arsa suke ji. Munan kwanan nan aka siyo jirgi na dala miliyan 150 ko presidential jet. Na wani labari a media, presidential jet Airbus 001 na shugabannin America nasu shekara 30 da wani abu suna hawa abunsu, ana maintenance ana hawa. Mu namu da aka sayar, da aka siyo sabo, dududu shekararsa wannan ne 19, saboda kawai an samu kayan mutane, an samu kayan mutane kudin banza kawai aka siyo. Amma dai Malam Umar na ce jirgin gaskiya wallahi mai kyau ne wallahi. Na gan shi wato very very cute wallahi, yayi kyau. Jama'a suna yunwa ya siyo president jet. To ai lokacinsa ne.